Yadda ban so na yi bidiyo akan abin da ya danganci Falastin ba, musamman tambayoyin da ake ta min akan dakarun Hamas, musamman yadda aka ga an ce za su mika makamansu ga baki daya, kuma kasar Amerika ta shiga ciki, za a zo a yi zama a gina Gaza. Ban so na yi magana ba, kuma ban so na ce open ba, kawai dai abin da ya kamata yi shine addu'a. Amma a bisa yanayin tambayoyi da al'umma suke yi min da kuma mesa da ake turo min, ya zama dole in yi bayani saboda mutane su san halin da Gaza suke, dakarun musulunci na Gaza suke ciki. Wato abu na farko ina so ku gane cewa dakarun Hamas ba dakarun Hezbollah bane, sannan kuma ba dakarun jamhuriyar musulunci kasar Iran bane, ba su bane. Yau idan kuka duba dakarun Gaza a Lebanon kadai, irin halin da suke ciki, su da babu munafurce ma a cikin su, kuma duk kasashen da za a turo su zagaye su musu zakin baki sun san su, sun sanya suke da Yahudawa. Amma dakarun musulunci babu wanda suka gama da su irin yan uwansu Larabawa, kuma irin yan uwansu wanda ake tunanin cewa aqidar su daya, da zimmar za su kawo musu mafita. Tun lokacin da muke kawo muku hare-hare sama da shekara 4, idan kun ga an samu galaba akan dakarunmu, to an zo maganar sulhu ne. Idan kun ga an samu galaba a kansu, amma idan faɗin za a yi gadan-gadan, kun san da wannan lokacin mu muke nasara a kansu. To daga lokacin da aka juyo munafikan kasashen Larabawa nan gabaki daya, musamman Turkiya, daga lokacin da ta kutsa kai kanta, to daga wannan lokacin kuma suka fara yin ƙasa, sannan kuma jagororinsu za mu ce su suka jawo musu, jagorin da suka jawo musu, musamman yanda munafukan suka yi musu yawa gabaki ɗaya. Dukkan ƙasashen Larabawa nan gabaki ɗayansu munafukansu ne, musamman hada Turkiya. Daga cikin wayanda ba su yarda da su ba, akwai Yahya Sinwar, akwai shugabansu dakarunsu wanda aka shahatar da shi a Iran. Wannan babu yanda ba a yi amfani da Larabawa da su Turkiya ba akan su miƙa wuya, suka ce ba za su miƙa wuya ba, suka ɗauki amanar su da yadda su ga baki ɗaya suka ba jamhuriyar musulunci tun kafin ma jamhuriyar musulunci ta fito da kanta. Aka shahadantar da su daga zarar lokacin da aka fara raba kafa. Da masu yankin Abdullahi Abbas, yankin Kan Yunus, a yankin Rafa, a yankin Wasban, wannan ku basu, wannan su da Yahudawan duk ɗaya ne. Amma dai daga lokacin da aka shahadantar da wannan, aka fara samun manya-manyan su dinnan, suka fara kutsowa, munafukan musulman suka yawa, aka tusa munafukai a cikin su, aka tusa yan leken asiri a cikin su, munafukan kasashen musulman da suke nuna cewa ku ahlus sunna ne, namu ne, ku yan uwan mu Larabawa ne, ku yan kaza ne, suke ta kokari su ga su raba su da Iran. Iran tana ce musu dakarun musulunci na Lebanon suna ce musu kar ku sake da mutanen nan ba yan amana bane. Wallahi da kadan a yi amfani da Larabawan, a yi amfani da kasashen musulman, a yi amfani da Turkiya, a yi amfani, sai da aka san yadda aka gano lagon su ga baki daya, aka zare su daga jamhuriyar musulunci. Kai ran da suka mika wuya ma aka ce za a yi zaman yarjejeniya, ba amma yadda jamhuriyar musulunci ta shiga ba a ma sa ta a ciki ba a ma sa kai. Akwai lokacin da a ce ba dan halin musulunci ba, da halin cewa ku yan uwanmu ne, dakarunmu na Gaza ma, duk masifar da ko ga dakarun Lebanon suke ciki dalilin yan Gaza ne, duk masifar da suke ciki. Amma mutanen nan da munafukan nan da su yan cikin gidan, wato Falastin wata irin ƙasa ce wanda sai in ka zauna a ciki ko kuma ka karance ta zaka san halin su. Yanda ka san Yemen haka take, kai wallahi gwara ma Yemen, kowa ya tsagi nasa. Amma yau gashi nan da kaɗan bayan sun shiga jikinsu, sun san sirrinsu, sun kama su ga baki ɗaya, sun bi duk wasu hanyoyi na taimako na sirri, suka san da su, duk suka bi suka toshe duk wata hanya da kuka san cewa ta sirri ce, wanda za a shigo da dakarun makamai, wanda za a koya musu. Da kaɗan munafukan nan Larabawa nan da wa'annan kasashen yadda suka shiga jikinsu, suka san sirrinsu, suka nuna kasar Amerika, kasar mamaya ta toshe shi. Duk wani babba da zaka ga an kai hari, to akwai sa hannun Larabawa nan. Duk sanda kar ku manta fa har kasar Qatar sai da kasar mamaya ta kai hari, ba dan ma albarkacin jamhuriyar musulunci ba, da su wayanda suka je magana sulhu ma su ma shahandatar da su za a yi. Amma abin ya fi karfin jamhuriyar musulunci ne, abin ya fi karfin dakarun musulunci ne, abin duniya ce da kuma munafukan kasashen Larabawa. Amma yau gashi nan sun kai Gaza sun kare, ba a yi ma sulhun ba, an yarjejeniyar ma a kullun kasar mamaya sai ta kai mugayen har sai ta kashe Falastinawa a kullun. Ina kuma da sun aje makamansu, ina kuma da sun mika makamansu, wallahi duk sai an kashe su. Sai dai mu yi haƙuri, duk abin da zamu gani a Gaza mu daga wa Allah, mu gaya wa Allah ya kawo ƙarshen su. Amma wallahi za mu yi kuka a Gaza, sai an bi su an kashe su ga baki ɗaya. Kai sai to ba a ma gina ba tana sun mika makamansu. Sai dai tunda zamu gode Allah ga almuslima jamhuriyar musulunci, wanda ba a isa a yi mata irin abin da aka yi musu ba, wanda kuma tana da maganin da ya fi nasu, wanda ta tsaya wa Allah kuma ya tsaya mata. Shi yasa ta sa baki take kallon duk yanda aka yi munafurci aka cutar da su.
amma gashi nan ta zama duk zamu ga komai a cikin 'yan lokacin nan su kashe su komai amma wani lokaci idan na juya baya na kalli jamhuriyar musulunci wallahi sai in yi murmushi musamman in naga irin karfin da take ciki. Kar ku manta duk da an koma jamhuriyar musulunci fa kun ga irin kalan munafurcin. Yau ba dan jamhuriyar musulunci ta tsaya wa kanta ba irin Gaza ne, ta tsaya kanta ba irin Syria ne, irin Iraq ne, irin Lebanon din ne, da yanzu babu jamhuriyar musulunci. Da yanzu babu ita an riga an gama da ita. Amma ga baki ɗaya kasashen nan a yanzu in aka ce waye ba kwa son gani za ce jamhuriyar musulunci har Turkiya sai kaga sun fada. Mu haɗu a kashi na biyu. Za mu ga bacin rai a Falastin amma fa za mu yi dariya musamman yadda faɗan ba wai karewa zai ba in sun ci Falastin din ai akwai Iran kuma za ta ci su su suna kallon wani guri ne ko su kuma ana kallon su suna kallon wani guri su kuma ana kallon su ne kallon da ake musu ku yi abin da za ku yi akwai inda za ku zo mu ma mu za mu cinye ku gabaki daya to yanzu abin da ake yi kenan. Allah ya sa mu dace, Allah kai su kasa gabaki daya, Allah ɗauka jan. Ko gargaɗi mai gina ramin mugunta wato ƙaiƙayi ko makamashikiya. Yanzu dai haka shugaban Amurka Trump da kansa yake so ya kunna wata sabuwar rikici ba a ko'ina ba a ƙasarsa ta Amurka. Jama'a, Trump ya fara saka wannan hulan mai suna Trump 2028. Kowa ya san cewa a 2028 wa'adin mulkinsa zai ƙare. A ƙa'idar dokoki na ƙasar Amurka ba zai ƙara fito takara ba. Amma fara yin taro ya fara ɗorawa a shafinsa na social trust postin ba ɗaya ba biyu ba kusan 10 wani abu yana ɗora Trump 2028 ma'ana yana da sha'awar ya ƙara fito a takara 2028 kamar lokacin da shugaba Obasanjo ya yi gama wa'adinsa kuma yake so ya ƙara ya dage sai ya talarce bayan kuma ya ɓata da dukkanin wasu masu faɗa aji a ƙasar Amurka musamman akan yakin da ake yi da ƙasar jamhuriyar musulunci da jefa-jefan abubuwan fashewa a ƙasashe da dama wanda tun da ake shugabannin kasashe a Amurka ba da samun shugaban da lokaci daya ya takali kasashe masu yawa kuma dika musu hari ba kamar shi Trump din kuma a hakan ke so waye ce zai dawo musu mu je zuwa tabbas wannan ma wani shayi ne mai dumi wanda zamu so a ce ya dafi ya tafasa kuma ya zube a jikinsa. Tun da kaga shugaban bayi na duniya ko ce shugaban masu kuɗi na duniya amma shine shugaban bayi na duniya gaba kaga ya zo ya kawo respect wa Netanyahu kai ka san cewa mutanen irin power da suke da ita a duniya a ban tsoro ce babu wanda sai zo ya taka sai ce zai zauna lafiya babu kwata-kwata a duniya a ce triloniya guda ya zama bawan ka guda shi yasa da ake tunanin mace Elon Musk kasancewarsa shine wanda aka sani mai kuɗin duniya dole akwai waɗanda suke a boye wanda ba a san adadin arzikinsa ba wanda duk wayansu hukumomi ko wani organization suke tantance masu kuɗi a duniya ba san da wayannan mutanen ba akwai su irin wani sunan organization ne kungiya ce guda wacce take juya tattalin arzikin duniya a boye ba a sani ba akwai su irin wayannan Elon Musk ba cikin ɗaya ma daga cikin bai kamata ma zuwa ɗaya daga cikin masu kuɗi ba saboda su irin dukiyar su a boye take su suke juya duniyar nan sai abin da suke kai ka san ko a ina kake a faɗin duniya mai juya economy na duniya shine yake juya duniya duk wanda yake juya arzikin duniya to shi yake juya duniya to dole waɗanda suke juya tattalin arzikin duniya su ne suke juya duniyar nan kuma tsarin ta ake bi ko kaki ko kasu in ba haka ba ka tambayi kanka me zai kai ga Elon Musk wanda triloniya ne ba shine first triloniya ba da aka taba yi a duniya ba ya je ya kai wa Netanyahu ziyara har ya zo ya dinga shiga da shi kuraren inda ake producing Tesla da abubuwa kala-kala na kamfanin shi to me zai kare da shi kai tambayi kanka me zai kare da shi a nan gurin kai ka san an tilasta masa ne ya zo yi in ba haka wani abin zai faru da shi shi yasa a duniya babu wani dan Amurka ko wani daga sassan Turai da ya tashi ya ce wai zai kara da kasar Yahuda ya zauna lafiya babu tun daga shi nan mun gani wai a ce triloniya guda ya zo ya kare respect wa Netanyahu me zai amfane shi Netanyahu da kowa ya san cewa dan ta'adda ne ana neman shi a kasashen duniya gabaki daya amma mutanen nan sun dage da 'yan siyasar Amurka su ba haka bane ba su suna ganin kamar wani abu kai akwai wani ma dan siyasar Amurka wanda ya ce shi da ya taba hannun Netanyahu wai sai da sati ɗaya bai wanke hannun shi ba yace da ya je ma da ya gaisa Netanyahu sai da ya je shashafa kan ƴaƴansa saboda ya samu tabarraki na Netanyahu kai ma ka san haukan ya kai hauka Allah ya shirya mutanen nan. Kada kuma ta akwai Telegram channel ina ga sunana na Habibu sai ko ka sabi kan satin. Ita kadai ne nake da sunan na a Telegram. In kai satin za ka gani za ka ga hoto na ta jin Telegram ina. Akwai abin da nake sa kullun sababbi duk ba a awa ɗaya nake sa sababbin update. A daren jiya Donald Trump ya ce bayan kwashe tsawon lokaci yau za su sake komawa teburin tattaunawa da kasar Iran don kawo ƙarshen wannan rikici. Amma ku tsaya ku ji jerin maganganu da sharuɗan shugabannin kasar Iran don cimma yarjejeniyar da za ta sulhunta su da Amurka. To da farko dai shugabannin kasar Iran sun karyata ikirarin Amurka da ke cewa Iran ce ta roki a koma teburin tattaunawa don a yi sulhu inda suka ce
ce Iran ba za ta taba mika wuya ba kuma ba za ta yi sulhu don jin tsoron yaki ba face kawai don a zauna lafiya. Kamar dai yadda tashar Tasnim ta wallafa, kakakin ma'aikatar harkokin wajen kasar Iran wato Ismail Bagai ya ce sakonni na ci gaba da gudana tsakanin mu da Amurka ta hanyar masu sulhu kuma za mu ci gaba da matsawa don aiwatar da abin da Amurka ta tabbatar a yarjejeniyar mu ta Memorandum of Understanding, kuma sannan ba kamar yadda waɗansu kafafen labarai ke yadawa ba, babu batun dole don yau sama da shekara 47 kenan kalmar dole a gun kasashen yammacin duniya ya daina aiki kan kasar